Kai, cika shi. Ba magana nake ma bane? Ka san wa ni kake sai in cika shi. Ba a gida ake yin harkar daba ba, idan yi za ka yi fita za ka yi waje, ba wai da na gida ba. Ta Allah cika shi. Sai na gaya ma ka dinga bi idan ba ka sa an cika shi. Allah ya hada. Kai tsaya. Ka san waye ma da ka sa aka sake shi? Wancan din kake wani daddaga mun murya a kansa. Jabe ne ba barawan wayan nan fa ni fa na dade fa ina neman sa ni ba karan ba ta mun fa akai ba fa. Kawai da ka sani ka ban na ce wane ne? Jabe barawan waya mana ina gaya ma.